Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da ni a ci gaba da darussukanmu. To kusan za mu dora daga kan inda muka tsaya. Title, kamar yadda idan muka ɗauki ma'anarsa a Hausa yana nufin suna, to a nan ne inda za ka sa sunan labarinka. Misali, yadda za a yi amfani da post wajen rubuta labari a vlog, wannan shine sunan labarinmu. Sai wannan alama shi kamar mazaɓa ce akan yadda za a rubuta labari, yadda za ka rubuta labarinka. Saboda haka muna da zaɓi guda biyu, akwai HTML view, akwai compose view. Kamar yadda ake gani, shi HTML view wanda ke da ilimin web design ne zai iya amfani da su, ko zai iya amfani da shi, ma'ana wanda suka iya yaren HTML, CSS da JavaScript. Shi kuma compose view ko da baka iya waɗannan yaruka ba, za ka iya amfani da shi. Saboda haka an sauƙaƙe ma, amma yana da kyau a ce an koye su suma. Saboda haka za mu yi amfani da compose yanzu. Sai waɗannan kibau, ɗaya ta kalli hagu, ɗaya dama. Ta hagu ana amfani da ita wajen cire aikin da aka shigar, ta dama ana amfani da ita wajen dawo da aikin da aka cire, ma'ana redo da undo. Misali, bari mu aikin shigar da harafin fa. Idan muka danna kibiyar da ta kalli hagu, za mu ga harafin fa ya fita. Idan muka danna kibiyar dama, za mu ga ta dawo. Sai wannan harafin a, wato font type, ma'ana fasalin rubutu. Kana iya zaɓar fasalin rubutun da za ka yi amfani da shi. Misali, sai wannan ta guda biyu, wato font size, ana amfani da shi wajen seta girman rubutu. Misali, sai wannan harafin ba, shi kuma ana amfani da shi wajen kaurara wani sashen rubutu. Misali, sai wannan harafin e, shi kuma ana amfani da shi wajen yin rubutu a kishinkiɗe. Misali,
sai wannan harafin U shi kuma ana amfani da shi wajen jawo rubutu layi a ƙasa. Misali, ita kuma wannan alama mai kama da harafin ta ana amfani da ita wajen soke rubutu. Misali, sai wannan harafi na A ana amfani da shi wajen sawa rubutu launi ko kala. Misali, wannan alamar maka ana amfani da ita wajen sa launin bayan rubutu ko kala ta bayan rubutu. Misali, sai wannan alama ana amfani da ita wajen sa wani adireshi cikin wani rubutu. Misali, za ka sa adireshinka cikin paste or search for a link. Misali, mu sa www.bbchausa.com muka yi apply. Duk sanda aka danna wannan rubutun zai bude shafin BBC Hausa ne daga shafinmu. Sai wannan alamar hoton ana amfani da ita wajen sa hoto a cikin rubutu. Misali, idan ka danna shi zai nemi ka ɗauko hoto daga kwamfuta ko waya, sai ka danna choose file, zai buɗe memory na waya ko na kwamfuta, sai ka ɗauko ka saka kamar yadda nake yi. Wannan alamar bidiyo ana amfani da ita wajen sa bidiyo kamar yadda ake sa hoto. Za ka iya sa wanda yake wayarka ko kwamfutarka, ko ka yi amfani da na YouTube. Sai wannan emoji, mun san yadda ake amfani da shi a wayoyinmu, ba bambanci, ko in ce babu bambanci da yadda muke amfani da shi a waya. Sai wannan layi ana amfani da shi wajen saita gurbin rubutu, kamar idan a gurbin dama kake buƙatar sa, ko gurbin hagu, ko a tsakiya, ya danganta da inda kake so ka ajiye sa. Misali,
sai waɗannan biyun. Na gaba na farko yana ba da dama a tura rubutu zuwa dama, na biyu kuma zuwa hagu. Misali, wannan alama ana amfani da ita wajen jera rubutu ta hanyar yi wa kowane ɗaya ɗigo a farkonsa. Misali, wannan alama ana amfani da ita wajen jera rubutu ta hanyar yi wa kowane ɗaya lamba. Misali,
za mu takaita daga nan, sai mun haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.